Kul huwallahu kafa uku Allah ya sa albarka. Allah ya kaure in baya. Kul huwallahu uku. Ayi shiru a amsa da. Amarya ta ce ba ta so a daɗe yanzu Fatiha kafa daya wannan Allah ya sa iya sa. Waɗanda ba su yi ba kuma ubangiji Allah ya kaura su. Masu shi Allah ya kawo. Yawwa ta nake Fatiha kafa daya. Fatiha gaba daya. Fatiha gaba daya. Fatiha gaba daya. ina me kyamaran ne اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته اناء الليل واطراف النهار وادخلنا الجنه مع الابرار في جابك رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. amarya yanzu farin ciki zai da wannan addu'a ta duk da ku farin ciki da wannan Allah ya kawo ya tabbatar da alheri Allah ya kawo wannan sa su cikin wasan abokan Allah ya sa ita ma ta tseratar da shi aljanna shi zai tseratar da ita aljanna alfarma Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya lafiya alajin Allah